Baƙar sha'awa kashi na 3. Yana sambatu yana sake caka mata Hajiya babbarsa da take jin ta har ƙarshen mahaifarta. Idan ya shiga da gudu ɗin sai ta janye da sauri, shi kuma ya danne ta yana nishi yana cewa kar ki zare Zuhura wayyo daɗi. Kukanta bai hana shi jin daɗin sa domin ya ci alwashin sai ya sanya mata tsoron Hajiya babba. A iya dare ɗaya sai ya goge mata hadda. Sai ya tabbatar mata ba maza suke haƙarta a baya ba. Shi yasa ta raina maza. Wayyo ita kam juya kai kawai take yi. Ya ƙi jin magiyarta a baya, gani take ita wata jarababbiya ce, tana da baƙar sha'awa da kuma juriya. Tunda ta san daɗin Hajiya babban namiji bata taɓa jin an mata haƙa da ya sanya ta kuka da idanunta kuma ya goge mata hadda irin na yau ba. Ko 20 minutes bata taɓa samun Colonel Kamis yake taɓuka mata ba. Idan ya hauta iyaka 15 minutes ya gama. Tana masa mita ita bata ji komi ba. Ya nemi magani yanda zai riƙa yin 30 minutes ko 40 minutes sai gashi garin shige-shigenta ta kawo kanta inda za a farke mata gidan daɗi. Irin bugun da yake mata ya fi ƙarfin tunaninta. Bata taɓa tunanin akwai namiji mai irin wannan ƙarfin. So take ta zame. Ya kama mata ƙugu ya riƙe gam. Bata san sanda ta saki ihu ba ta fara kai masa cizo. Yi saurin janye hannayensa. Ya zama Hajiya babbarsa. Ta yi juyo da ita ta kuma kai masa cizo tana kuka tana ture shi. Ya riƙe ƙugunta ya ce wai cizo na zaki? Ɗaga masa kai tai da sauri. Wallahi kai mugu ne. Nema kake ka bar maman ciki da wannan basamudiya Hajiya babbar taka. Murmushi da rabansa da irin murmushin har ya manta ya ce ban yi zamba Zuhura. Kuma wallahi ba za ki bar ni da wahala ba. Ki san yadda za ki yi da ita. In kina son ki bacci cikin ƙosa ta ce ni kam gaskiya ba zan iya ba. Haba sai ka ce hauka finciko ta ya ce ni zan iya wallahi in kin ga na barki to na exploding ne. Zuhura yo hauka ake? Kin gama jin daɗin ki kin gama tsiya da damuwar ki ni kuma ki bar ni da wahala? Yanda ya haɗa ta da kujera ya zaunar da ita saman stool ya kwantar da kanta a saman madubi ta ture shi ya matsa tana shirin tashi ya matso da sauri ya kama ƙafafunta ya lankwashe ya sunkuya ya kama Hajiya babbarsa ya danna mata ita saboda wahala har ta kifa yana mata wani irin sambatu da shi kansa bai san me yake cewa ba. Sannan ya fara dawowa natsuwarsa ya ɗago kansa ya kalle ta ya janye da sauri ganin idanunta sun ƙaƙƙafe. Ya janye Hajiya babbarsa da ke fita da ƙyar a jikinta ya ɗaga ta ya ga kanta ya karye. Ya maza ya miƙe ya ce ya salam su ma kuma kika yi Zuhura? Da sauri ya ɗauko ruwa ya shafa mata a fuska zuwa ƙirjinta ta sauke ajiyar zuciya. Ta fara kai mai duka da hannuwanta tana kuka tana cewa wallahi ka ci kuɗinka ba za ka kuma cina ba. Wannan masifar har ina ko farkon ɗina ban rasa hayyacina ba. Sai a hannunka aiko na cinye 4 million sai dai ka nemi wata. Duk wannan abin da yake idanunta a rufe. Shi kam tsugune yake ya kafe ta da idanu cike da burgewa to shi dai masifaffen mutum daban yake. Yanzu ta gama masa ihu tana masa magiya ya kyale ta za ta mutu. Amma har ta koma masa rashin kunya. Kuma dukansu a tuɓe suke. Ko wanka ba su yi ba in ya so bata isa ta ƙwace kanta ba. Tashi ta yi ganin yadda ya kyakkyawan gidan daɗinta da ido ya sa ta ranar bargo za ta rufe. Ya saurin janyewa ta faɗo jikinsa ya rungume ta. Zuciyarsa na buga da ƙarfi ya ɗaura bakinsa a saman kunnenta tare da tura yatsanta cikin su masa ya ce ke wai ba kya gajiya da magana ne? Cizo ta gatsa masa a dantsansa ya saki ƙara sosai. Ya ji shiga cizon ta ɗago ta kalle shi ya zuba mata idanunsa da suke limshiya ya ɗan cizi lips ɗinsa. Ta turo baki gaba ta ce wallahi idan baka sake ni ba sai na kuma cizon ka. Ƙara matse ta yi a jikinsa. Ta kuma gasa masa cizo a ƙirji ya kuma sakin ƙara tare da sakinta da sauri. Ta miƙe tana layi tana masa dariya. Ya zauna a gefe dafe da inda ta cije shi ya zuba mata idanu. Kyakkyawar gaske matar manya gata da shiga rai shi kam zai so jin dalilinta na zaɓar wannan ƙazamar rayuwar. Jiyo ta yi a bathroom tana kuka ya tashi da sauri ya bi ta ya ganta a cikin sink. Ta kasa zama saboda azabar da gargazar da ta ci a gunshi sai tiridin zugin azaba gurin yake tana ganin sa ce Allah ya isa wallahi sai ka ƙara min kuɗi. Wannan cin ai na 10 million kai min a 4 million wallahi sai ka ƙara min 6 million in ka ki kuma na kai ka ƙara kotun kwarata. Danna ta yi a ruwan ta bushe da kuka tana dukan sa yana gociya ya samu ya riƙe hannunta ya ce ki ce na miki me? Tofa masa miyau ta yi dariya sosai har kyawun haƙoransa suka bayyana a jere. Gwanin sha'awa ga 'yan siririyar wushiryarsa sama da ƙasa sai haƙoran azurfa da ya sa
a sama da ƙasa sun yi masa kyau sosai, ga wani dimple mai ɗaukan hankali. Cikin sakan sa ƙare masa kallo ya sunkuyo ya haɗe bakinsa ya ɗura mata yawu ya ci gaba da tsotsan harshenta har ta haɗiye. Ya zare ya ce, na yadda zan ƙara miki ko nawa kike so, amma da sharaɗi za mu bar wannan mu koma gidana. Tunda dai daman kwanan gida na ce a turo min ke, ba na son zama hotel, babu daraja. Hararsa ta ce, kai har wata daraja ce da kai? To babu gidan da zani, ina gani a gabana aka kwakule ma Jabi ido aka yanka mata nono ɗaya daga kwanan gida tun muna ƙananan karuwai a garinmu, sannan yanzu ka zo ka gayyace ni ka ce wani je gidanka, to uban me zan yi maka a can ɗin? Ya lura Zuhura ba ta da mana, karuwancin nata da gaske take, babu wani mai daraja a gurinta. Shi kuma ya ga guri ko za ta yi hauka sai ta yi masa sati gudan nan da zai yi a gida kafin ya koma aiki. Ruwa ta ɗebo ta watsa masa, ta miƙe ta fito tana karkaɗa masa duwawuka, ce wash Hajiya babba ta. Zuhura ta kuma miƙewa, na shiga uku. Asfi ta juyo, tsoro ya kama ta, jin ya dantsa ƙofar bathroom ɗin ya nufo ta. Hajiya babban nan a gaba sai ƙara miƙewa take, yana zuwa kusa da ita ta zube a ƙasa ta kama gwiwarsa ta ce, ka yi wa Allah, ka yi wa darajar iyayenka ka kyale ni, wallahi wani irin ciwo yake masa. Ka gani fa gurin har ciwo ka ji min, dan Allah ka bar ni na tafi, zan dawo maka da kuɗinka. Tsuguna ya kamo ƙafarta ya kwantar da ita a gurin. Yau fa Zuhura ta gamu da gamanta, baya ji baya gani. Tunda take bata taɓa ganin masifa irin wannan ba. A bathroom ɗin ma na hotel, haɗa ƙarfinta ta yi tana son ture shi ta kasa, ta kurma ihun da ya sanya shi ɗaga ta da sauri. Ta samu ta tashi ta rufe shi da duka, tana kuka tana cewa da shi, wai kai wani irin jarababbe ne, ko sunanka ban sani ba, sai gana min azaba kake. A bathroom fa ka kwantar da ni dan ƙazanta. Riƙe hannuwanta ya finciko ta ya jefa ta. Ihun da take shi ne ya ƙara rikita shi, gaba ɗaya suka susuce da nishin daɗi. Jarababbu biyu sun haɗu. Sai da ya tabbatar ta gama kamuwa sannan ya janye bakinsa ya kamo ta ya ɗaura ta a samansa. Muryarsa na kakkarwa ya ce, don Allah ki sha min Hajiya babbana. Zuhura please. Kafin ya gama rufe bakinsa ta tafki Hajiya babban nasa. Ya saki ihun daɗi ya ce, ya haka Zuhura daɗi. Ba zan iya barin wani ya kuma haƙaƙƙi ba, wayo yarinya. Allah ya yafe wa iyayenki, ya masa albarka, ya ƙara masa haƙuri. Yes Zuhura. Ya ɗago ta ya kwantar da ita a jikinsa cikin fuskar numfashi ya ce, ban taɓa rizin a wajen gidan daɗi ba, amma yau kin sa na yi. Zuhura na gode, gaskiya dole duk wanda tsautsayi ya sa ya faɗa hannunki baya iya barinki, sai dai ke ki bar shi. Zuhura me wata magana mana mai muhimmanci don rayuwarmu. Kallonsa ta yi tana sauke ajiyar zuciya, ya zuba idanunsa a kanta ya ce, aure Zuhura. Wani irin zabura ta yi ta tashi a cikinsa sai da ta bashi tsoro, ce au aure kuma? A'a malam aure, ina zaune ƙalau, ko ina cin zamani na zaka fara zuwa min da wani maganan wani aure ana zaune ƙalau? To wallahi babu shi a tsari na kwata-kwata. Wanda suka yi auren ma ban ga uwar da suke tsinta ba, bare ne sha'awa. Haɗe ta yi da bango, babu komi a cikinsu sai damuwa, tuhuma da zargi, amma kuma dole mu yi shi. Kuma wani irin ƙayyadadden lokaci ne Zuhura. Ni international ɗan iska ne, ban taɓa sha'awar aure a rayuwata, sai dai yau da na haɗu da ke na ji ina buƙata, ko so ɗaya ne ni ma a sa min lalle a kira ni da ango. Yes, babu wata matsala a ciki, ke karuwa ce ni karuwi ne, za mu iya zama ma'aurata, kowa zai iya rayuwarsa yanda yake so. Ba zan hana ki abin da kike so ba, ni ma ba za ki hana ni ba, kuma ko baki amince min ba sai an ɗaura wannan auren. Gidan daɗin nan ya zama halaliya na, gara a ce ni nawa ne nake ci, duk wanda zaki bawa ya zama gona ta ce ta cika da albarkatunta da ya samu shi ma ya lasa. To ya kika ce? Wani mari ta ɗauke shi da shi wanda ya gigita duniyarsa, tun da yake ba a taɓa masa marin bazata irin wannan ba. Dafa wajen ya jikinsa na ɓari yake binta da kallo, ta nuna shi da yatsa ta ce, duk yanda nake da mutum ina keta alfarmarsa, na yaga rigarsa ta kariya, na cire masa tallafin mutuncinsa, na cinye shi tsaf idan ya zo min da magana aure. Kai na faɗa maka na tsani aure a rayuwata, kuma ba zan yi sa ba har abada. Buɗe ƙofar ta yi ta fice. Wankan da bata yi ba kenan, ta zura kayanta, shi kam ya kasa motsa daga wajen da ta mare shi, cike da tsananin mamaki kuma da baƙin ciki tare da tunanin me zai mata da zai tabbatar mata da ta yi kuskure. Da wannan ya ji buɗe ƙofar ta, ya fito da sauri, amma har ta fice daga ɗakin da sauri ya ɗauki wandonsa ya saka, ya sa rigarsa ya biyo bayanta, sai dai bai san inda ta yi ba. Shi dai ya ga mota ta fita, wannan ya tabbatar masa da ficewa ta yi daga hotel ɗin. Nan ya koma ɗaki ya daki bango tare da gwara kansa da bango, yana wani irin huci a fili yake cewa, mari Zuhura ni kika mara? A'a Zuhura kin yi kuskure mai girma,
Na rantse da Allah sai kin yi nadamar sani na, sai kin yi da na sanin kasancewa a haka. Zama ya yi bisa gado yana ta huci tare da jin wani kunci yana mamaye dukkan jikinsa. Shi me ma ya burge shi da wannan fitsararriyar yarinyar da har ya iya sha'awar haɗa kansa da ita? Me zai yi da ragowar wasu? Haushin kansa yake ji, amma kuma me laifinsa daga ya ce su yi aure za ta ɗaga hannu ta mare shi?